Rara sai na ganshi, sai na ganshi, sai na ganshi, sai na ga Rara. Kaga dai tun bara ake ce maka ka aiko ka ki ka aiko ban san me ya tsaida ka ba. Haba Binta, abin da ya sanya ko kin san dai kai kadai nake so, kin san wannan kuma abin da ya sanya ko ba wai tun bara waccan ba ake ta cewa an turo, yanzu abin da na tsara ko akwai wasu kuɗi da aka ce za a bada na tallafin nan, to su nike jira a bada, ana bada su ko aikowa zani a mai auren mu sai dai abin da zai faru ya faru. Dan Allah Dauda na? Wallahi ai ke bari kawai, wallahi ai idan ba dan ke ba ko ai ki kadai kika tsira ni garin nan, inda ba dan haka nan ba da tuni na shiga binni ne marara, wallahi da tuni na shiga. Ha ba dan Allah ke kuma ana maganar mutunci, ya hakuri dan Allah. Kai kullum baka da magana sai maganar Rara kullum. To ai ya zan yi, kullum yana cikin raina ne, sai rasa bambancewa nake so shi ko ke, shi ya sanya. Ina ka fi son sa. To za a iya cewa haka nan, amma dai ki yi hakuri yanzu dan Allah, ki yi hakuri ya wuce. Ana bada kuɗin nan auren mu za mu zo mu. Wallahi kawai shike nan kin ga an wuce wurin, ba magana wani. Dauda, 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 Dauda. Haba Dauda, tun tsawon wannan lokaci muke nan muna ta magana ka yi shiru ka kyale mu. Yaya? Ka zo muna ta. To ni kusan iya damu da nake ciki ne, kun san abin da ke damuna ne. Ina nan ina cikin hankali na tashi, ina ta jimamin waƙan nan ta baƙuwar Rara. Da na tuno ta yi injire na gaba ɗaya ya ɓaci. Kuna neman ku takura. Kai, wallahi. Yo ni na Allah maka kace ta rasu. Kuma yanayi na ne. Mugun shashasha ne. Tsaya da Allah haba. A ku ya kuka zo, kun zo ku ci man mutunci ne ko za ku taya ni jimamin da nake yi. Kai da Allah ni ba ma wannan ba. Zuwa muke mu gaya ma. Can gidan mai gari yanzu haka ga can mutanen da su ba tallafin nan. Sun zo. Allah. Tsaya ba wai ka ku. Sun zo suna gidan mai gari yanzu haka. Ku zo ku tada man abun nan ina cikin. Suna can ni na gaya ma wannan suna can yanzu haka. Zuwa muke mu gaya ma. Tawa ba matsala. Mu je kawai. Kawai mu je. To abin da ke so da ku shine kamar da kuke gani dai ga bakin mu sun iso kuma Allah cikin nashi iko sun yi aiki jiya ba tare da wata matsala ba, saboda haka ina ganin abin da ya kamata yanzu mu saurare su mu ji da mi suke tahe dan su je su ci gaba da aikin su na yau shi ma. Saboda haka ina ganin ya kamata mu saurare su. Gaskiya Allah shi mu mai gani. Na'am. Kamar yadda kake gani ni da abokin aiki na kamar yadda ka sani gwamnati tarayya tana yankurin ba da tallafi ga manoma, to shine a jiya ban ba dattawa da matasa kamar da kake ganin wannan list da ke hannuna, waɗanda muka ba akwai alama da muka yi, waɗanda ba mu ba su ma akwai alama da muka yi. To ni da abokin aiki na muka taho wurinka mu gaya maka irin aikin da muka yi a jiya, sannan kuma mu gaya maka ka ba mu shawarwari ta yadda za mu yi da kammala wannan aiki na ba da tallafi, saboda a jiya mun samu mutane waɗansu waɗanda ɗaiɗaiku wanda ba su nan,
ta iya yiwa uzurrarka na rayuwa ya sa ba su halarci wannan wuri ba. Shi ne muka zo mu tabbatar maka da abin da muka jiya kuma ka ba mu shawarwari kai da 'yan fadarka ta yadda za mu iya kammala wannan aiki a yau. Masha Allah. Wato fara tana godiya ganin yadda kuke girmama mu kuna mutunta mu da abin da kuke da shi kan nemi shawarar mu. To abin da ke so in sanar da ku shine jiya fada mun yi maganganu kwarai game da aikin da muka yi jiya. Duba da cewa da mun san za a iya samun wasu awara su iya bujurowa ga liman nan ga su malam hallar da sauran su malam lado da sauran 'yan fada. Mun yi magana cewa akwai dama waɗanda ba sa nan saboda wasu dalilai na ko sun yi tafiya. Shi sa ya maka cewa abin da ya kamata duk wanda baya nan so fada mu mun yadda tunda mu nan garin uwa ɗaya ne uba ɗaya mun san kowa, saboda haka a ba mutum wakilin shi idan ya zo. Ma'ana idan mutum bai nan in ɗan shi ya zo mun yadda mu fada da muka mashi, ko kuma wani ɗan uwan shi ya zo kamar wa ko ƙane fada ta yadda a da muka mashi. Wannan dalilin ya sanya ma ga shi Dauda nan ya zo. Hai Dauda, haba ga shi Dauda nan ya zo saboda mahaifinsu baya nan, amma duk da haka ni ban yi da yadda da hankalin shi ba. Abinda za a yi Dauda, ka je ka taho man da yayanka Tukur dan a damƙa mashi waɗannan kuɗaɗen na mahaifinku. Allah baka rawa mai ai Dauda bai gari saboda kwana biyu bai kwana gida ba, ana tunanin ma ko ya tafi Lagos saboda dawowar shi yanzu dai gaskiya yana iya wata 1 ko 2 bai dawo ba gaskiya. Yau Tukur din dai kwana da gan shi kaci bai garin yaushe ce ya magarin kwana biyu bai gida bai kwana gida, to kaga an san cewa ya tafi cirani. To saurara liman me shawara? ai kaga dai an ce ba a raba anta da jini tunda dai da shi Tukur din da shi Dauda din ai kaga dai duk dai abu ɗaya ne, sai ga aka ba Dauda din sai ga mai gari ai abu ɗaya ne ai, amma an ce ai buƙatar dara kasawa. ina ma liba sai ga yaron nan kawai bai da hankalin da za a bashi kuɗi ya rike nasu wanda za su yi noma da shi, amma dai ba a kin manya in kuna ganin a bashi kuɗin nan to abinda fara ta ɗauki mataki gaskiya da a bada Tukur din da Dauda din abu ɗaya ne, gida ɗaya ne gaskiya ne. To babu damuwa, so tunda fara ta yadda duk wanda baya nan idan aka samu wakilin shi mu nan mun yadda a damƙa mashi a matsayin wanda mahaifinsu baya nan ko yayansu ne. Kaga mai haka alhamdulillah shi taimake ka. Kamar yadda muka zo da tsari, saboda dama akwai sunaye waɗanda muke amfani da su wanda dukkan wanda muka ga sunan shi ciki to mun tabbatar da an tantance shi, za mu kira shi mu bashi kuɗin shi. So amma dai ba wani abu bane tunda dai ai kai ne uba na garin nan baki ɗaya, kuma ba mu zo da sai da amincewarka. Dukkan irin wanda kaga ya kamata ko da baya nan inda yana da zara'a ko ɗan shi ko matar shi ma za mu iya bashi. Ai mun zo ne don ci gaba ko mun zo ne don tallafi, ba matsala bane mai gari inda amincewa duk wanda ka kira ka ce a bashi za mu a bashi insha Allah. To za a bani kuɗi. Subhanallah. da tsaba ya haka kaga da lokacin tun ma dai kafin aje ko ina kenan tun da aje ko ina kenan ke damun ka. to kaga wani ke gama tun yanzu kenan gaban mai gari fa ake haka magana ka ta tabbata to ina ga ce ba nan wuri to mai gari akwai matsala. Akwai matsala. Idan da za ni ba da shawara kuma za a bi ta tura ta taimaka mana. Farko mun zo garin nan ne don mu ba da tallafi, to amma irin su wannan bawan Allah dan kai matsala ta bangaren su. Shawara da nake tunani ku bani izini za mu tun da ga ka ga limami ga sauran al'umma da ke cikin majalisar ka, za mu bi kowa gida bayan gida ɗaya kowa a kira shi, ko da baya nan sai mu zo mu ba iyalin shi mu ce gana shi. Ina haka ma wannan kadai zai iya taimakawa. Abin da yasa nace haka, abin da yasa nace haka, ku diba ba mu zo da jami'in tsaro ko guda ba, to idan ku har muka ce za mu ci gaba da kuɗi ta sigar haka, to Allah kadai san irin abin da zai faru. Amma shawara ce na bada. akwai matsala. Ina ga tunda haka ne jama'a, ina ganin wannan shawara ta yi. Ku koma gidajenku, ina ga za su bi ku har gida-gida tun dama su suka zo suka ɗauki bayananku gida-gida, saka yanzu ma za su je. Saboda haka in ma mutum ba shi bane ba a matsayin shi na wakilin suka zo za su bashi tunda majalisa ko kuma fada ta yadda da haka nan, so a yi haƙuri a koma gida.
wannan tsari yayi Yi godiya yake. Allah ya saka. Yauwa to ni dan a tahi nake da abin nan kayan nan za su samu yau. Zan samu mana inda da kuɗin ka. A yo ai ni a tahi ma na taho da abin nan dina ga su. Dan ina mutu kudin nan fa. Kuɗin ne nan. Dama akwai wani aboki na wanda ya kawo su. Complain ne da komai da komai zai sai da. Bari in je yanzu ban minti 30. A'a to amma wanda kai za mu je ka haɗa musu har gida dan su kuka sai muku. To wani hanzari ko ba gudu ba yanzu ni ina da aikin da zai zan haɗa ka da yaro sai zai haɗa. Wa wai Mansur ya za a iya haɗa wannan kayan. Mansur laya lo zai haɗa masu. Aksho kakkai man wasa. Baka da matsala ni. Kaga dai na shaka ma makudai. Baka da matsala. Ba inda zani ina nan ka je duk inda za ka dawo ina nan. Je ka haɗo man su gidi ba inda zai ni ba bai yiwa na shaƙa ma wa'annan kuɗaɗen kuma a je a yi man wasa da su. Dauda baka da matsala Mansur zai haɗa maka ne lafiya lau. Ta abin da ke akwai yanzu ni dai ba minti 30 da zan baka ba ni dai bari in je ƙofar gidanku in zauna in jira ka don saboda bai yiwa na shaƙa ma kuɗaɗe na ka dahi kuma a zo a wannan bari dai in je ƙofar gidanku in zauna in jira ka. Na yau wa'i in ya so in ka zo sai mu haɗu duk ma yadda za a yi. Yawwa to na gode. Haɗa su Mansur haɗa man su in je in cire iya kuɗi. Jogana mana wannan. Ayo ai ban iya ba ka zo ka taɓa ni dai burina in ji sauti kawai ya tashi. Yawwa in ga sauti ya haɗu. A'a. Haka nake so. Ikon Allah. Yau ya kin sanya kayan nan daga bakin hakin makala su. Ba dole nake sawa ba kaya irin na Larabawan asali. A to ai shi ne. Waɗannan kayan fa. Dauda ina ka samo su? A'a iya ke ma. Da ya san kai ba mai ɗaukan magana bane kai. Ba kuma ɓarawo bane kai. Bare in ce na wasu ne ka ɗauko ya aka waɗannan kayan aka zo. Yau wa'annan in gaya miki gaskiya ke ba zan ɓuya maki ba. Wa'annan kayan kin san kuɗin nan da tallafi da aka bada. Yauwa to ni kuma yana je na an so su shi tukur ba zama yake ba ni kawai ni na an so su kuma na gani gaskiya ba zan iya yin noman nan ba. Yauwa kawai na je na so annan kayan saboda in dinga jin waƙoƙin Rara. Wato wannan shine noman ka. Kawai ni wannan dai shine noman. Aka fa daidai ban ga laifin ka ba a sa mana kiɗan mu. Sanya ma haɗa man in samu in ji kuɗi na. Yauwa dan bai yiwa in je. Sa mana waƙar Rara zaka sa. Zaɓo mai zahi. Kashe! Me ya same ka ne tukur? Haba kaka. Yanzu fisi bilin lahi a kawo wannan kayayyaki a saki kiɗa duk cikin unguwan nan ana ji tsakani ga Allah. Tsakani ga Allah ni ho gaskiya ana murna ce ba dukan tsiya. Kai billahi lazi zan rakargaza ka wallahi. Kaka me yake faruwa haka? Tun daga waje nake jin sauti ya tashi. Biki ake yi ne? To ai kusan bikin muke yi na murna na farin ciki. Ka dai san an ba da tallafin kuɗi na gona na noma ko? Ko baka sani ba? Na sani mana tallafin noma da aka ce za a bada. To ai ka san an rubuta sunan mahaifinku. Haka ne. Ciki. Haka ne. To sai kuɗin suka faɗo hannun shi Dauda. Saboda sunan shi ne a gaba a sama. To mu makin a kirawo da kaka. Shi kuma ya ga a'a kirawo ka kai me? Yanzu kaka Dauda ya tafi ya je ya siyo har riga ka ganta. Ga ta nan wurin abinda da kudin tallafin na mahaifinmu. Abinda baka taba so mata ba. Yanzu kaka mamakin a kirawo ni in zo an karɓi kudin nan in ce a je a yi noman nan. Sanyo mu kada wallahi ka kunna kayan nan. Wallahi ka kunna kayan nan. Dukan tsaya zan ma a cikin gidan. Tabariya zan dauko duk sai na kashe su bikon nan wallahi. Wallahi sai na kashe su. Da ka tafi gidan yayi. Haka kaka. Bai dace ba wannan abun. Ya ce su wannan kayan shashancin
kayan shirme ya zo ya dasa a tsakan gida ki kuma ki biya mashi kutarawa. Kai kam ka hau hanyar lalacewa. Yaro da ya hau hanyar lalacewa kake kake matsa mawa barara ke baka so dai a takaice na gane. Kai da kake magana nan ka san kayan nan nawa ne na hidda kuɗi na je na siyo kuɗi na ne ayyo. Gaskiya ne 500 kace. 500 na je na siyo. To ai sunan babanku da ya hiddo. 500 kaka. 500 ya siyo su. 500 yanzu na guga yanzu kaka a bada kuɗin tallafin noman nan mamakin a jalabta a tai noman nan sai ki ba wannan takadarin yaron ya ɗebi kuɗin nan ya je ya siyo wannan kayan haba kaka ya je ya sau gaskiya ba kyauta ba kaka kai ka riga ka hau hanyar lalacewa a zahiri ka hau hanyar lalacewa saboda hasada da kushe da huzuni da kiyayya ka dora su gabaki daya akan Rara kana bakin cikin yaron nan ya saboda kaunar da yake mu Rara ya sa waƙar shi zai ji ka ce wai ba haka ba kaka ba hasada bace ba Rara ne ba na so ba wallahi ba haka bane ba kaka ni gaskiya ce nake so a har kullun ni ina nusashe da ya wannan shashashen yaron saboda in dora shi bisa turba ta gari wanda zai tsira da mutuncinsa amma kaka fi billahi kullun ki zuba ma yaron nan idanu tsakani ga Allah ya dinga yin abin da ran shi yake so wallahi hasada ba ta yi ba duk mai kin Rara sai ya lalace Rara dan albarka ne Rara ikon Allah ne wallahi duk wanda ya taba shi Allah sai ya taba shi saboda bai sa komai a gaban shi ba shi banda alheri da soyayyar jama'a tunda wannan yaron shashasha ne baya da hankali ki koma daga ciki zan sa a ɗebe kayan nan mutai a sayar da su kuɗin nan a dawo da su in ya so a samu wani abu ai da kuɗin nan amma kaka in ba rashin hankali ba Dauda ya ɗebi 500 da je su wannan kayan in kai ne dakata in kai ne daidai da tsintsiyar shara ba za ka iya sai mun ba wannan ko riga ce ka ganta zubin larabawa ba haka bane kaka abin nan da aka ce an bada tallafin nan na noma ai kamata ya ce mutum yayi noman nan da kwambuhun kilaka wani mai gangadi ya farka ka samai za su fara wanka